Zan fara. Kun shirya? Sai an ce ku shigo tukuna. Ɗaya, biyu, uku mu je. Eh. Ɗaya. To. Ɗaya, Biyu. Uku. Action. Biyu. Uku. Siya. In na ce uku ba sai na ce Kai shirya, kai in yace ka shirya kai abin da ya kamata mana kafin kirga. Kun shirya? Kai mana a. Na shirya. Ɗaya. Biyu. Uku. Eh. Ɗaya, biyu, uku mu je. Yes. Ɗaya, biyu, uku mu je. Biyu. Uku. Biyu. Uku. Ɗaya. Biyu. Uku. Kuma sani kafan kan nan bai dagu sosai ba. Shine abun da na faɗa. Hankali zaka daga kafin mene Tamin ne da ka tamin ne harkan tamin ne. Ka jira sai an dago kafan kafin a hankali ne. Bare fasa ma baki bare. Kun shirya? Kun shirya? Ɗaya. Biyu. Uku. To zan fara. Kun shirya? Ka ɗauri seti? Ɗaya. Biyu. Uku. Karka da Ya bayar. Kafa ɗaya ne. Ɗaya, biyu, uku mu je. Sai ya kama sai ka tafi. Je ka. Ɗaya, biyu, mu je. experience daga gaban ka. Za mu fara. Ɗaya, biyu, uku mu je. Wa! Kun shirya zan fara? Sani ka shirya? Ɗaya, ka daga. Ɗaya, biyu, uku mu je.